Assalamu alaikum jama'a, muna gabatar muku da fasbir.com.ng. Da farko ka shigo za ka sa fasbir.com.ng. da zarar ka sa za ka ga ya buɗe maka kamar haka, sai ka shiga sign off. Kana yin sign off sai ka sa full name, za ka sa full name ɗinka da sunanka da sunan mahaifi. Yau kaga kamar ni yanzu na sa Awwal, na sa Yusuf. To ga inda aka sa username, za ka iya sa duk sunan da kake so. Za ka iya sa sunanka da sunan mahaifinka a haɗe, ko kuma ka sa sunanka single. Ni na sa MD. Sai ka sa number wayarka. To sai ka zo ka sa email. Dama duk wani mai amfani da babba waya yana amfani da email. Kana sa email ɗinka a nan ne ake turo saƙonni. To nan kuma sai ka zo ka sa password. Password za ka iya sa duk wanda ka ga dama. Za ka iya sa mai sauƙi. Dan ni ka ga lambobi ma zan sa. Ka sa password ɗinka mai sauƙi. Ka ga su nan 1 2 3 sai ka yi sign off. Kana sawa za ka ga ya buɗe. To ka ga nan yayi successfully. Ka ga alamar you have successfully. Sai ka shiga inda aka sa login, sai ka ma'ana za ka yi login ɗin account ɗinka kenan. Register ta yi. Sai ka zo ka yi login ɗin account ɗinka. Yau yanzu ka ɗan jira minti sakan kaɗan. To wannan tsohon account ɗina ne, yanzu bari in goge. Na goge yanzu, daman can already wajen username na sa MD. Ka gani? Na sa MD. Sai yanzu in sa wannan 1 2 3 4 5 6 da na sa. Ina dannawa sai ka ga ya buɗe kamar haka. Yayi sha'anin network ne, ka ɗan jira 'yan sakanni za ka ga ya buɗe. Yauwa ka ga ya buɗe haka notification, kana shiga abin da ka ga account ɗina £0. To a cikin nan ga account number nan, wannan wallet ne aka baka, wannan naka ne na musamman wanda za ka ringa sa kuɗi a ciki. Ga wasu account number nan su za ka kwafa ka sa kuɗi. To ga inda aka sa data, nan ne wajen siyan data. Ka ganta nan inda aka select network, sai ka zaɓi misali MTN SME sai ka sa. Ka gani 500, ka ga 117 farashi mai sauƙi. 1 gig ka ganta 220 farashi mai sauƙi. Duk da ta yi tsada amma sai ka sa number waya. Kana dannawa ta abin can already ka riga ka sa kuɗinka. Ka sa kuɗinka daga 1500 abin da dai ka sawwaƙa. To zai baka damar ka siya data, ka siya kati, ka siya, za ka iya yin soft ma. Duk zai baka dama ka siya. Yauwa ka ga nan misali yanzu za ka sa kati da dash. To wannan shi ne za ka sa. Mun gode. Amma kana buƙatar complain, kana danna nan inda aka sa WhatsApp ɗin nan zai kawo ka WhatsApp ɗinmu sai ka yi magana.